Domin samun isowar sababbin ayyukanmu a kan kari, sai ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Kada ka manta ka danna like, kai har ma da yin download da kuma yin sharing zuwa ga abokan. Soyayya dace ne, soyayya sa'a ce, soyayya rabo ne, soyayya haɗin Allah ne, soyayya gaman jini ne, soyayya linzami ne, soyayya dace ne da na samu dacewa da kyakkyawar budurwa 'yar kwalisa mai tarbiyya da alkunya irinki. Soyayya sa'a ce da na yi sa'ar rabauta da matar aure irinki mai ilimi da natsuwa, wayewa da sanin ya kamata. Soyayya rabo ne da na rabauta, rabo mai girma da cin nasarar samun soyayyarki da ƙaunarki yayin da kika yi watsi da kallon kuɗi ko mulki a cikin lamarin soyayyarki. Soyayya haɗin Allah ne da ya haɗa ruhina da naki a daular masoya a guri guda tsakanin dubban masoya a duk faɗin duniya. Soyayya gaman jini ne da muka samu amintuwa da juna, aminta da babu kokonto ko shakku a cikinsa. Soyayya linzami ne da muka yi ruɓan ƙamƙam da shi, muke sukuwa da zamiya a kai domin ta kai mu zuwa ga cimma burinmu na aure. Allah ka tabbatar mana da cikar burinmu domin cikar farin cikinmu.